Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo kamar yadda na saba kawo fassarori da sirruka muhimmai a cikin wannan channel mai albarka. Yau ina ɗauke da wani muhimmin mafarki wanda ke da matuƙar fa'ida ‘yan uwa su san shi kuma su ƙaru da shi, wato mafarki da hawan raƙumi. Kamun mu je ga fassarar wannan mafarki, kullum muna bayani akan cewa akwai lokutan da ya dace mutum ya yi la'akari da mafarkinsa, wato lokacin da mafarki ke iya zama gaskiya ko kuma lokacin da ba zai iya zama gaskiya ba. Duk da cewa mun yi bayanai da dama a cikin bidiyoyi mu waɗanda suka gabata a baya lokutan da mafarki ke zama gaskiya. Wannan yana taimakawa wajen tabbatar da cewa wannan mafarki da ka yi mafarki ne wanda ke da fassara, sa'annan kuma yake da makama wadda za ka iya zuwa ka samu duk wanda ke da ilimi kan fassarar mafarki ya duba maka, sa'annan ya baka fassara a kansu. Idan ba a yi la'akari da irin waɗannan lokutan ba, to zai kasance cewa dukkan fassarori da za a rika maka ba zai rika zama gaskiya ba, don wasu mafarkan suna zuwa ne daga wasu abubuwa da mutum yake tunanin yake kwanciya da su ko kuma yake tsoro ko ya kwanta da su a ransa. Don haka idan mutum ya mafarki ya hau raƙumi, zai haɗu da wani baƙin ciki. Idan kuma ya sauka, ma'ana ya ga ya hau raƙumin ko kuma ya ga ya sauka daga kan raƙumin, to wannan yana nuni da cewa shi ne wannan mai mafarki ɗin zai yi rashin lafiya, amma zai samu sauƙi a cikin 'yan kwanakin ɗin. To ire-iren irin waɗannan mafarki ba wai yana nuni da cewa wani mummunan al'amari ne wanda mutum zai tada hankali ba, to amma dai yana nuni da wasu al'amura wanda zai faru da mai mafarki a cikin rayuwarsa, wanda zai iya ɗaukan wasu 'yan matakai kamar yin sadaka, addu'a da dai sauransu domin ganin cewa ya samu sauƙin al'amari ko kuma Allah ya kawar masa da wannan al'amari ɗin. Don haka a wasu lokutan mukan yi mafarki sai mu ga abun bai faru ba, ko kuma mu yi mafarki mu ga abun ya faru, mai kyau ne ko mara kyau. Wannan yana samuwa ne ta hanyoyin addu'o'i da neman kariya da muke yi akan wasu abubuwa da muke tsoron faruwarsu, ko kuma muke yin addu'a Allah ya tsare mu da sharrinsu, wanda idan mafarkin ya zo da nufin cewa wani sharri zai iya faruwa da kai, to addu'an sai ya taimaka maka wajen kawar maka da wannan al'amari ɗin. Sa'annan kuma sadaka yana da kyau sosai, yana maganin masifa. Don haka wannan mafarki yana nuni da zuwan wani sharri ko wani masifa. Yana da kyau mutum ya yi sadaka, sa'annan kuma ya nemi kariyar Ubangiji kamar yadda muka faɗa a wasu lokuta ɗin. Lura da wajajen kwanciya, addu'a kamun a kwanta bacci yana da muhimmi sosai, yana da fa'ida sosai wajen samun kariya daga mugayen mafarkai. Don haka a yi subscribing channel na wannan YouTube, sa'annan kuma a yi liking bidiyo domin ƙarfafa mana gwiwa akan wannan ilmomi na mafarkai da muke kawo muku. Sa'annan kuma a ƙarƙashin wannan bidiyo akwai link na application na fassarar mafarki, wanda a cikinsa za ku samu ilmomi da dama kan ɓangarori na mafarkai da dama wadda yake a cikin wannan application ɗin. Don haka sai a sauke shi akan wayoyinku na Android, sannan kuma ku bibiye shi domin samun